ka siyo komin girman shi na rago ko na timkiya kuma ka siyo na tsohuwar timkiya to ga su to kai maza ka komo to kai sauki ni gudu nike kasu zo su da gida bakka dace a ba magana bace nike aikin kenan shi dai inda aiki Allah ya riga ya dora mini in ba dan cikin aihuwa ba sai in ketare ba ni ma an kama hanya in tahi in bar mishi garin furin in zamna saboda yara guda biyu ina ganin tashin hankali kullum tunda kowace wa'annan ga sunan kowace tana gidan mijinta su ma a aurar da su in ketare in bar shi in ɗaki ma zai rika shiga har kun dawo ba ku ga babanku ba a hanya Allah yau goron yau bai sayu ba wallahi da mai munin yau ban ci ba goro ba ni Allah ya sa an yi sa'a yace Allah ya sa an yi sa'a tana harwar fita ka samu tana harwar fita ina kaga har sun zo ina zawa to wai ni kai yaro ne ko ko abin walakanci ne dai kake nuna min a cikin gidan wannan wai walakanci ne kake nuna min kai duk abin da nace maka malam kuma ba shi ba za ka min kai da nace kakka kuskura ka so min kan akuya ban da son kan akuya kuma ka je ka so min kan akuya to ku bare ku ci ku bashi ba akuya bane ba fa dan wannan kan akuya ne mana gashi akuya tana gashi wannan ba kaho da karamin kaho ba kaho karamin kaho ne mana wannan ni ce ban san ba kan haba a gidan wannan kai bamu ci ba ya hi dubu kai bamu ci ba dubu ku tashi ku dauko abin ga ko ku gama wannan din kwankwaliyar na sami shi ya je ci ni dai ban na ci daman saboda ku ji yunwa da ban yi ba aikin har ban yi ba na baki na ce je so abun ga na toya ki ko haba kai kamar yaro kai duk abin da nace maka dai aikin banza ne in yi magana kuma a ce ina maka faɗa in yi magana ni ku akan gaskiya ta nake za ke da harshen a ƙasa ke wai za ki yadda harshen a ƙasa ko ba shi wannan ya je su ɗauki kaga dai kan ba abin da sai fata da na hudda musu gayi nan sai ka gurgure ka ajiye saura ka ba yara saura to ku ɗauka ku ci ni ban na ci shekara nawa sai da na gaya mishi fa to ku ci inda cikin ku ya cika ya alhamdulillah ni bukata ta biya daman dan kan ku zo gida bakka dace na hudda ho kudin na bashi nace je ya so tun da wuri ya so ya kawo ya je ko ni na rasa inda yake shiga in na aike shi na rasa inda yake shiga kai malam ba wani a hankali shi dai ya zama kamar kazar da kwai ya mace mata a cikin ciki naji ku ci ku koshi ku cika cikin ku inji gama in kun yi saura ma ba da zan yi wannan katon kan da na bashi ya kwankwale sauran naman ya sha kwalluwai ya ishe shi bari ma in je in ga to nan asirin da yake min a kofar gida yanzu kwalwa ka ba yara su tuɗe malam duk ka ci wannan naman kuma ka tsaya kake shan kwalwa ba kwalwa da bace ba kwalwa da bace ba ni da ka tsaya dai kamun wannan tonan asirin garon in kai in yi gina in ina dalilin wannan tonan asiri wai ya je kofar gida ya gwaggwace zai fasa kwalwa ya sha ya fasa kwalwa ya sha ka Allah sauƙaƙe ku yi maza ku kuma ku ci ku tashi
haba ka je kofar gida a kan kama da kai a rike a hannu ba kunya bane uwal wani ka zama uban wani kakan wance kai wallahi kasa uban wannan naku inda ma ana kai mutum likita a diba shi da sai kai a diba shi ko ba lahiya yake ba wannan tashin hankali hal ina ni kullum ina habshi kamar kariya kullum ina habshi akan mutum daya kuma lattijo ba yaro ba ko ku yaran nan kusa ni ne habshi ba amma shi kullum gani nan ina ya kainiya subhanallahi kan ko ka kuma ba na kuya ba haba kan mun ba na ta ba jin kanni ba na akuya ba Allah ba na ce ta baki shi ta baki ni ne na Kamun ruwa a buta. sai dan karen yawan kira Faɗa mene ne take yi? wai kana nan kana fasa kai Faɗa take yi? Take kana masa gona a shiri kana nan kana fasa kan naman banda naman da ka tuwo duka kana. Idan ne ba kawai na kwakwala. Idan ne har ga Allah har ga Annabi idan ne na kwakwala. Kuma kan ba na akwai bane ba kawai in dai ta tashi faɗa. Kawai baba ka san halin ba. na wucewa ba kika yi A ga sanin tana zaɓen Baba, na wai baba ya tambaye ni wani ne kake faɗa. yake cewa shi ba yana jin waɗanda nake ba bai ya zauwa ya tambaye ni ko menene Ko ne shi ba bai taba kanka bai fasa ba yace har ga Allah Allah Annabi yace idon na yana da niyya ko ido ne yace kada ido ne. yana da niyya idan dunan hudu ga sunani na tsami su anan ko ba ni na kwankwale ba da hannuna zai ce wani idan duna ne rago akuya ido nawa gare ta ko akwai mai ido hudu ku ajiye shi can in Allah ya koro wani in bashi in kuma kuna sake cin an jima sai ku ci An jima ma ci. An jima mun ci. wannan da ya ci ya ishe shi ni wannan bakanta mai ran da ya wallahi ko kun yi saura ba na bashi ba Wai ka rago ne. wa A rashin magana ce. a ban maka ba magana sarkin kofa ban maka ba magana ne ni zance ne nake a cikin gida ko kuma bana yi ba zance a cikin gida ni yau tallar ba ku kako ni ba ko Idan muka je an tun ɗaukan harfi aka yi da shago. yau ku sai da ba ko na jika